irban jihar shalhabar ibon yara la tila budda wa association kwanda kan gora kango gawo jiddara tenje faran hamu wai iga dona iga jiri fokul ngai sorra hin zan toto ngai jiri hin zan kina dirandi bifo hayan dara kan budda hi borokul kan kanti jina boro kango mali tenje gawo gundora yahadar marga dogora ya hadar marga dogora hi zurandiro lasal tari hore wai dirandi ke gihimakite itendi ka bisa wudilla nan da kai na irga lakkadan abdul nasir idrisa shaminu no bonfere misora sun wai gado na kanin ga ya saira kan bar makoi nan kulba ganga ka dogora wala ka atunanti gidara tanje konda kan sigane franha mai ina alada gornika atabatandi ngi jiru kul alada nga ce hin zanto ina tabatandi masando jir wacin niza jir zember hin kan da waran hinka dinka da jiddara je. kul kanti gawo cercle nga al hukumo jina bori politiko jina bori alada bonkoine nda Koyira wind aru zankanda burburi ifatan da bayan kaka ka alada hunandi ka agorandi abdul karim samba ina fula kuddidiji nan gabban yalacebe da ndamu alada a kan irmajesi don asi irmanin ala salo alasalo ir shiga ne ka dirnya da wahakatan da homisokin na dirandini dirani ba su kai barkukan dirnya nungokallon hun kalla ga kuyi a gagan ne kan yi banwaho hoyan harhi huniyan filijiyan wai ilalatar tarihi idni gar irkanci sogay irmana na tun kasa wanda irkagai wato irmara ma mai irma a ka ton ton kala irma wani nan gai kinowar te abokawar haƙolab zanga burkuka-jimisowar kan ne ka taigida rangar edishon hinzontoto imadabar te karce fokulla village fokulla commune kula kaza fokulla ka za abokawar haƙolab zanga bore burai mata ga yi huzun kurkai alasattari irma hinki tarifurka purka kan ga ta kulma sheda ka bai mai ha mai makin tisonaitari makin tingar galinjo makin gatun makin nagahi manda makin daji makaceci zaro a huna karsa wanda mu misakan borikul gabatu kan ti kwan kwashe kan iga don harhiye da char game kure-kure hunan wato wato kallon ga kaka fandi konda kan si ne gangano nga ka zame kan ga turu manye ga muhammadu <muchos> yakubu dangabinan yanarace wallahi ga hansu kafar pase sai wati a lisan hunde hunda ikanta gwayen kan darga kushira pase ni sanga ni lakalo ni bayra ka wodi wallahi bandi goyo a mati wallahi mana ganye a gifon da gui to n gani himar hi ta kawo dano nda welo bara ga kai haifo borifo ga ganye faraha mai daifo a ganye za a rohoto zari bebe, kala, alada. ha tari a lada tari nda da he, iralada hehe ina hehe nodin da irko tenki be yesu na na gahambani.